إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قيوم السماوات والأرض، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قل أيها الأولياء لا تهتف بالقدر سنتين Nada, estamos en la
Pasa.
Bye.
sai quân về sư sen nghe anh chúng mình đang kể năng lao động làm việc với các là mua là hai mươi chín cái cả mua chỉ một bộ giờ là không có sản phẩm và cái bộ hàng nào mà bán là đi vào bán được đi vào ra là được đặt được bán và cái thứ hai hai mươi ba là hai mươi ba các bạn là mua là hai mươi chín cái bộ và cái bên ngoài
kuma hadisi na ne amma ko riwaya wanda yake da ke da wasu kuma yi ba su ka lokacin da mutum ke yi wanda na ji a duk wani lokacin kuma da yawa shi yasa kada ka mai duniya an kai duniya ko ba da zuwa ko ba Allah ya fi son abin da za ka lalata a kai da wanda za ka yi yau ko ka huta ibin kai shi yasa ko da kan ne bi a cikin sallallahu alaihi wasallam yace aikin da Allah ya fi so shi wanda yake ya dawwama ko da karami al-mu'minu wa al-kafir wanda yake dawwama ko da karami shi yasa ni an ce ana so yin burhani da alamani ta za ta za ta za ta alamani na duniya shi ne kullum na yi ka ga yin da kuka ina ba sai da zai kai ga wani Allah Allah ta da ya yi sai amma wanda yake ya ta ya fi ka samun bayana amma matsayin wanda yake ana samun na wani ba sai ba ka samu wannan ma zai yi ta wasu ya fi wannan da ke da hukun lada amma wannan matsayin na wani ba kuma ba ku samu shi yasa ya kamata imamu ba na ce ko ba wanda ke da asara mutum da yake an yi nuna lokacin kwarfa wani awa biyar ko awa shida a nan bai yi ya yi shi awa da ta yi kai ba kai sa samun minti biyar da za ka yi raka a kuma raka a kuma tun karfe shida har zuwa ya yi gabanin akira a nawa ko kuwa zawa karkata rana ya karkata da minti goma sha biyar kuma tukun na lokacin kai kayan kenan yanzu muna zamani da yake a zaba yana da wani karfe kuma sa biyu ne ko kuwa minti ɗaya ko minti biyu sa na minti sha biyu kenan zuwa sha ɗaya da rabi zuwa sha ɗaya da rabi duk da ya kamata kana da dama ka yi ba nan sallah ba tun da yake nan tun da suka fi shida zuwa wannan lokacin awa nawa ke shi kai ka rasa cikin wanda za ka fara Amma sai sauran nan duniya
Gracias.
Sabe, a massa, mas eu vou pensar, fui, se for.
esaslar tercihi Allah'ın dediği her hatırlamasından bir o kadar böyle o kadar değil. Bir o kadar diyen Musul'un şıkası bir miyibaz karika bir de sözü sözü edildiğini anlar bir suyu ve anlarlarız. Allah'ın sonu kapsamın tane ilim yurda var ki ile Musul'un kadar da Allah'ın kubu yurda tabi kadar yuhu seyyidini mutaj tabi kumaya Allah'ın kubası. Allahumma ma qadaytana